Wannan ya biyo bayan rahoton kwamitin kula da kashe kudaden gwamnati da kwamitin ya gabatar na shekarar 2021 a zaman majalisar na Litinin dinnan. Cikin shawarwarin da kwamitin ya gabatar ƙarƙashin shugabansa Tukur Muhammad Fage ya buƙaci hukumomin da su mayar da waɗannan kuɗaɗe da suka yi ɓatan dabo. Haka zalika majalisar za ta ɗauki hukunci kan waɗanda ake zargi da rashin tafiyar da kuɗin yadda ya kamata. Cikin hukumomin dai akwai hukumar Karota da aka nemi ta mayar da naira miliyan 257, sai hukumar lafiya a matakin farko da za ta mayar da fiye da naira miliyan 2, sai kuma hukumar ɗabi da za ta mayar da fiye da naira miliyan 1. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban kwamitin kula da yadda ake kashe kudaden gwamnati dan majalisa mai wakiltar Fage Tukur Muhammad ya ce wannan na cikin rahoton da mai binciken kuɗi na jiha ya gabatar wa majalisa. Ya ce duk lokacin da mai binciken kuɗi ya gama aikinsa yana miƙa wa majalisa, kuma majalisa tana gayyatar duk ma'aikatar da aka samu da zargin rashin tafiyar da kuɗi yadda ya dace. Ya ce idan kwamiti ya kira hukuma ko ma'aikata ta kare kanta ta gaza yin haka, to ba abin da ya rage wa kwamiti sai dai ya ba da shawarar dawo da waɗannan kuɗi. Kamar yadda ka sani, shi wannan kwamiti babban aikinsa shine abin da ake cewa yake yana scrutinizing ne na report da auditor general ya kawo. Duk lokacin da auditor general ya aiki ya gama aikinsa wanda dokar ƙasa ta ɗaura masa, zai submitin ga majalisa ga kwamiti, ko ya submitin ga majalisa ta ba kwamiti. Kuma a wannan lokacin, saboda adalci da na tsarin mulki, duk ma'aikatar da aka yi indicting ko aka samu da kuskure, mukan ba su dama mu kirawo su mu gabatar musu to ga auditor general ya yi bincike ga laifin da ya same ku da shi. Idan kuna da wata hujja ko wani dalili da za ku kare kanku, because harka aikin gwamnati yana da ƙa'idoji, akwai rules and regulation. Kuɗi ne na al'umma, amana ce ta al'umma, ba za ka zo kawai ka yi yadda kake so ba. Akwai ƙa'ida nawa aka yi appropriating a budget, ko naira ɗaya ka kashe fiye da abin da aka sa a kasafin kuɗinka, akwai tsari da ya ba da dama za ka iya zuwa ka yi AIE. At the same time, akwai hanyoyi da yawa wadda doka ta ba da dama. Amma idan ka zo ka ɗauki kuɗin al'umma kai yadda kake so, kuma kwamiti ya kira baka da hujja, baka da abin da za ka kare kanka, dole a ƙarshe abin da kwamiti zai recommend shi ne a dawo da wannan kuɗin. To irin wannan matsaloli ne ya samu ga waɗannan ma'aikata, kamar yadda kuka ji auditor general ya yi indicting ɗinsu, an rubuta musu ga matsalolin da aka samu da su, kuma a maimakon su rubuto su kawo hujja, ƙarshe masa abin ya zama kama ba su da wata hujja, babu da wani dalili. To a irin wannan gabar dole kwamiti ya recommending cewa wannan ma'aikatar ta dawo da kuɗi. Tukur Muhammad Fage ya ce waɗanda aka samu da kuskuren majalisa ko kuma gwamnati za ta ɗauki mataki a kansu. Da yake jawabi kan wannan batu yayin zaman majalisar na Litinin ɗinnan, kakakin majalisar Ismail Jibril Falgore ya ja hankalin hukumomin gwamnati da su mai da hankali wajen gudanar da ayyukansu bisa doka da oda. Wannan majalisar ba za ta yadda da ta ga ana wasarere da dukiyoyin al'umma a wannan jiha ba. Duk wanda aka kama da cewa ya yi wasa da ko ya tafi da kuɗi ba da ya dace ba na al'umma, ya zama wajibi mu tabbatar da cewa an dawo da wannan jiha wannan kayan na al'umma. Saboda haka ina ƙara kira gare su da sake damɗe wajen tabbatar da cewa sun bi duk komai akan doka da koda, wanda kuma alhamdulillahi za mu iya cewa kashi 97 ko da 6 cikin 100 a yi shi yadda ya kamata. Wannan ba ƙaramin abu ne mai kyau ba, to muna fata gaba a ce an samu kashi 99.9 a cikin 100. Ya ce majalisar dokokin Kano ba za ta yadda a rika wasarere da dukiyar al'ummar jihar Kano ba. Jibril Falgore ya kara da cewa duk wanda aka kama ya tafiyar da kuɗin al'umma ba yadda ya dace ba, ya zama wajibi su tabbatar da cewa an dawo da jihar Kano haƙƙin al'umma.